babu jayayya kai ka hau hanya Najeriya sai baba Tinubu Najeriya sai baba Tinubu baban su shehi ne Asiwaju yan arewa ga Asiwaju yan kudanci ga Asiwaju wanda ta tantance an baya mun yi tallan baba Buhari yanzu ko zami ba kabilanci yanda muka yi wancan haka nan zami wannan yi guda Abdulaziz sakonsa ne wannan shugaban tafiya 1 to 10